Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Muhammad Usman kamar yadda kuka sani. Barkanmu da ƙara saduwa da ku a cikin wannan tashar tamu mai albarka Bangis Tech. Yau darasinmu na yau ba abin da zai koya mana sai illa yadda za ku buɗe email. So dama mutane suna fama da matsalar nan ba sa samun damar yin wani abun saboda an ce musu ba za su buɗe email ba su da email. Amma idan kana da email din nan za ka yi wasu abubuwan da yawa, amma idan baka da shi yawanci ana wuce ka akan wasu abubuwan na rayuwa. So dama wani lokacin samun kuɗi zai zo a ce ma sai da email, in baka dai da wani abun makamancin su email ba za ka samu kuɗi da shi ba. Amma kafin nan da Allah ku duba ƙasa za ku an sa subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa yace da zarar mun saki sababbin shirye-shiryenmu za ku gansu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda muka ce za mu nuna muku yadda za ku buɗe email a cikin wayarku ba tare da kun sha wahala ba. Shi dai email ana buɗe shi a guri da yawa, kama daga Play Store, su Gmail, su email da dai sauran application ɗin da ake buɗewa. Amma mu yanzu za mu zo mu nuna muku yadda za ku buɗe ta Play Store, saboda ta nan ne idan ka sa account ɗinka idan ka buɗe account ɗinka na email zai samu damar zuwa ko ina a cikin wayarka. To yanzu da farko za mu shiga cikin Play Store. Idan muka shiga wannan cikin Play Store din za ku ga cewa ni Play Store ɗina akwai email a kan shi. To ga wanda ba su da email da suka shiga, yawanci masu sabo waya wanda za su buɗe email za su ga gudun da za a samu sign in. To idan suka ga gudun nan da aka sa sign in, sai su zo sai su danna shi, sai su je sai su jira mu. Ga wanda kuma ba su da email gaba, masu email a kai suna so su ƙara buɗe wani, sai su zo nan gurin sai su zo su danna wajen M ɗin nan. Da sun zo nan sun danna wajen M ɗin nan za su zo za su ga account. Ga shi nan guri da yawa nan ga su nan. Sai ka zo nan sai ka danna wajen nan da aka sa add account. Wancan wasu email din ne. Nan gudun za ka zo ka danna, bacin ka zo ka danna gudun zai dauke ka zai kai ka guri da za ka je ka sa code din wayarka. To bacin ka zo ka sa code din wayarka zai kawo ka gurin da za ka buɗe email ɗinka. Bacin ya kawo mu nan gurin za mu zo za mu duba ƙasan nan za mu ga an sa mana create account. To nan gurin za mu zo za mu danna gurin, muna dannawa sai mu danna wannan for myself din nan. Muna danna shi zai kai mu guri da za mu rubuta suna, misali mun sa Bangis mun sa tech a ƙasa. To za ka sa first name ɗinka a farko, za ka sa last name ɗinka a na biyu, sai ka zo sai ka danna next ɗin nan. Za su kawo ka guri da za ka sa date of birth, misali mun sa 1999, mun kuma sa 12, mun sa May. Sai nan gurin kuma ƙasan nan za ku ga an sa muku gender. To nan gurin za ka zo ka zaɓi gender, mace ce namiji ne da dai sauransu. Misali mun zo mun sa wannan male ɗin na namiji, sai mu zo mu danna wannan next ɗin. Muna danna next ɗin nan za mu zo gashi nan sun ba mu option tech Bangis ko kuma bangistech4@gmail.com, wanne muke so. To misali ni kuma ga wanda na zaɓa bangistech2@gmail.com. ga guri nan da za su sa create your own. Idan ka danna za ka yi creating ɗin naka. Gashi nan ni yanzu na yi creating ɗin na bangistech2@gmail.com. za su iya ban kuma za su iya hana ni, ba kowa suke ba kuma za su iya hana mutum. Idan suka hana ka sai ka zo saman nan ka ga wanne ne yafi sauki sai ka zaɓa a ciki sai ka ɗauka. Misali na danna next, idan sun ban zai tafi, gashi yanzu ya tafi. Nan gurin kuma za ku ga an sa muku create a strong password with a mix of letters, numbers and symbols. So ake idan ka tashi creating ɗin password ɗinka ya zamana akwai letter, akwai symbol, akwai number a ciki, ya zamana abu uku. Misali yanzu mu sa da sai mu sa sai mu sa 1 2 3 4, sai mu zo
sai mu sa a ƙasan nan. Misali sama mun sa dada@gmail.com, nan kuma za mu ƙara yin confirming ɗin shi shine ɗin, sai mu sa dada@ sai mu zo mu sa sai mu sa 1 2 3 4 sai mu zo sai mu danna next ɗin nan. Please choose a strong password. Try a mix of letters, numbers and symbols. Wannan ɗin ma bai ba. Misali mu sa D sai mu sa @ sai mu sa wata D sai mu sa wata @ ɗin sai mu sa 1 2 3 4 sai mu sa nan ma D sai mu sa @ sai mu ƙarasa D sai mu ƙarasa @ sai mu zo sai mu ƙarasa 1 2 3 4 misali mu sa ma har 5 1 2 3 4 5 sai mu zo sai mu danna wannan next ɗin. Wannan lambar da nake gaya muku tana da matuƙar amfani. Ita tana da amfani gurare da yawa. Yanzu kamar misali a ce email ɗinka ya ɓata, to da ka san sunan email ɗin amma ka manta code ɗinka, to idan ka tashi za su ce ka rubuta lambar wayan nan da ka rubuta, sai su turo ma wani code kana sawa sai ga email ɗinka ya dawo. Shine amfanin shi. To yanzu za mu shiga mu sa lambar waya. Nan kuma idan kuka duba nan gurin za ku ga cewa alamar ƙasa ce a gurin, tutar Najeriya za ku gani. To nan gurin za ka shiga za ka nemo duk ƙasar da kake so a ciki. Yanzu nan ga ƙasashe nan da yawa da suka bamu, ƙasashen duniya ne da a gurin, duk wanda yake so zai shiga ya ɗauko su. To misali yanzu tunda mun riga da mun sa lambar mu, kawai za mu zo nan ƙasa za mu ga guri nan an sa mana yes I am in, kawai sai mu zo nan gurin sai mu danna alamar nan gurin. Muna dannawa Google ɗinmu za su turo mana wani code. Yanzu za mu ɗan jira su turo mana code. Yanzu za su turo code ɗin, gashi nan su sa mana sending code. Yanzu za su turo mana code ɗin, za mu ɗan jira mu dinga dubawa muna gani. Za su turo code ɗin, da sun turo code ɗin za mu saka shi. Gashi nan ma sun sa mana da kansu, gashi nan sun turo code ɗin sun sa. To email ɗinka sun yi confirming ɗin shi tunda suka turo ma da wannan code ɗin. Gashi nan review your account info. You can use this email address or mobile number to send in later. Za ka iya amfani da lambar wayan nan taka ko kuma email ɗin naka ka shiga ko ina da shi, ka yi signing in, ka shiga cikin Google da shi. Kawai sai ka sa wannan next ɗin, kana zuwa ƙasa za ka ga wannan next ɗin, sai ka zo sai ka danna ta. Kana zuwa kana danna ta, shikenan email ɗinka ya riga da ya haɗu. Nan kuma gashi nan wannan wannan ɗinsu ne. In ka yarda da wannan da dokokinsu, kawai sai ka zo sai ka yadda a gidi, sai ka zo sai ka danna wannan a gidi ɗin. Kawai kana dannawa shikenan email ɗinka ya riga da ya gama haɗuwa, ya gama settling. Kawai za ka jira su ɗora ma shi kawai a cikin wayarka. Yanzu email ɗin ya riga da ya kammala. Yanzu za mu jira ya hau kai. Yanzu za mu ga shi ne ya koma. Yanzu za mu ga gashi nan dan shi ya hau. In kuka duba sama nan za ku ga bangistech2@gmail.com. Kun ga yanzu email ɗinmu ya riga da ya haɗu. Kun gan shi nan, email ɗin nan ya riga da ya haɗu. To darasin namu na yau kenan, mun gode. To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da muka koyar. Inda muka kuskure da Allah ku gafarce mu. Da wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ɗin nan tawa, da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa yace da zarar na saki sababbin shirye-shirye na za ka gani. Mun gode.